Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Qissatu TV domin jin tarihin annabawan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin yarda, annabin haske, annabin ni'ima, annabi maɗaukaki, annabi mai albarka, annabi ɗan fadar la ilaha illallah, abokin Allah, Allah abokinsa, masoyin Allah, Allah masoyinsa, yarjejje agun Allah, Allah yarjejjensa, la ilaha illallah, bin Abdullahi Rasulullahi. Alaihi salatu wa salam. ‘Yan uwa, wannan kaset albidaya wan nihaya na awa 500 kullum ina faɗa, ba dan wai yawansa ba, me za a faɗa game da annabi? Baki ba iya faɗa annabi, ba na mutum. Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Alkawa. A ci gaba da saurare lafiya. Ba mu farar hula na annaba ma annabi ya ƙure su, na manzanni ya ƙure su, na mala'iku ya ƙure su, na manzannin mala'iku ya ƙure su, saboda shi Allah ne kawai isan yanda yake a gunsa. To kullum Allah ƙara annabi Muhammad yake, kullum ne ba, kullum daɗa shi ake, kullum daɗa shi ake, an gane. To shi sa kullum nake cewa Allah subhanahu wata'ala ce wala in shakartum la azidannakum, in ne muku kyauta kuka gode mun, Allah ya ce sai in ƙara muku. Na sha gaya muku, Allah bai mana kyauta ba, bai ba mu albarka ba, bai ba mu yarda ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai yarda ɗan yardattu, mai aminci ɗan amintattu, mai haske ɗan masu haske, mai mutunci ɗan masu mutunci, mai arziki ɗan masu arziki. Suna yi mai arziki, waye baya cin arzikin sai dai Abdullahi da Amina? Kowa yana cin arzikinsa, ko akwai wanda baya ci? Magana ta ƙare. Ba wani mutum a duniya, ba wani annabi a duniya, ba wani manzo a duniya, ba wani mala'ika a duniya ko a sama, ba wani manzon mala'ika a duniya ko a sama, ba wata halitta Allah kaf ta fili ko ta ɓoye, na rantse da Allah sai da ta ci arzikin annabi Muhammad. Don haka Allah yi masa sakin sai ya ce gashi nan arziki ne, mai so na iso shi, mai bi na ibi shi, wannan iya da ni yadda da shi, mai imani da ni ya imani da shi, mai yin addini na ya addini da shi, mai yin bauta ya ibada da shi, mai salati i salati da shi. Ni ma na yi mala'iku sun yi, kuma ku zo mu haɗu. Magana ba ta ƙare ba, za a samu kamar annabi Muhammadu? To wanda suka haife shi akwai kamar su? A ce a duniya tun daga Adam ake haihuwa annabawa da manzanni da mutane kala kala, a ce ba wata mace a duniya kaf ko aljanna ba irin sai da Amina, wacce Allah ya kiranta yace ga ajiyar wani ɗa bawan mu za mu baki, za ki haife, ke ce ƙarshen iya haihuwa, za ki mai albarka, mai arziki, mai daraja maɗaukaki, mai haske ɗan fada mu, mun yarda da shi ya yarda da mu, mun yi imani da shi ya imani da mu, za mu yi addini da shi zai addini da mu. La ilaha illallah, annabi Muhammad kenan. To me wannan matsayin Amina an kamo ta, sai dai Abdullahi aka kamo shi, a ce duk duniya ba uba irin na manzon Allah, inda akwai washi ba akwai shi. Shi sa wani malami Shu Alfazazi yace madihun nabiyullahi a zakata abudi, yaban annabi Muhammad a zaka shi yafi tsarkin ta abudi duk wata ibada da zaka yi wa Allah. Lima haza min fadalin wa fakharin wa sudadi, yace lima dan me haza min fadalin, shi fi taro falala a fadar la ilaha illallah, wa fakrin ya fi taro alfahari a cikin fadar Allah subhanahu wata'ala. Wasu dadi shine shugaba a duniya, shugaba a lahira, shugaba ga mala'iku, shugaba ga manzannin mala'iku, shugaba ga annaba, shugaba ga manzannin annaba, shugaba ga mutane, shugaba ga dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, shugaban rana, wata, taurari, shugaba abun al'arshi ya hau kanta ya taka ta, shi da waifoni. Waifoni shi da ita, shi ita an shimfiɗa shi ya taka ta. Yaya
ya taka alkursiyu, ya taka sidratul muntaha, Allah Muhammadu. Wa'annan gwada da kan bayan Allah ba a zuwa gunsu, amma billahi da taka sirin kai. Allah ci hau ta kai, hau ya hau Allah gafarta malam, ya taka sama haƙi zuwa ta 7. Wannan annabin Allah gafarta malam, komai a jikinsa tsarki ne, komai a jikinsa kyau ne. Allah ne ya zuba shi, Allah ya zuba shi, ice daga kanka na iya zubi, ƙarshen zubi na kai. La ilaha illallah. Kai ka san kun bai kunu kuwa? Billahi allazi a sakan Allah zai ce sama da ƙasa kun ku fata, kun sabuwa za ta faru. Amma kalli annabi ce da kanka na iya ƙara zuba halitta. Za a kamo annabi ba malam, wannan annabin Allah gafarta malam, in baka same shi ba kai asara. Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam, yasa ka gama godewa Allah. Ya ce wa amma bi ni'mati rabbika, haka igiya manzon Allah kullun sai na faɗi wannan kalmar. Ta abin da yasa ake faɗarta, ka gane na ce ɗazu kowa ina cin arzikin annabi. An gane, ka san dalili? Annabawa duk da mutanen suka saba Allah, ɗai annabin da bai yado an halakar da al'ummarsa. Amma annabi da aka zo, mutanen Saqifa da suka yi wannan abin, Jibrilu izo da wani dutse guda biyu, ɗaya a fuffiken dama ɗaya a hagu, ibu da haka annabi ya ga girman dutsen zai rike Saqifa gaba ɗaya da ɗa'ifan gaba ɗaya. Dama iya girman Allah ce ɗauko iya girman dutsen garin gabaki ɗaya ka kifa musu. Sun taɓa min abin da nake so, ni Allah na fusata. Allah ya fushi, aka to za a jefa Jibrilu izo gun annabi, Allah ce fa ya fushi, ba wanda zai taɓa ka, Allah ya kyale shi. Da matansu da ƴaƴansu da yaransu da aljanunsu da dabbobinsu da tsuntsaye da ƙwarika da itatuwa da duwatsu da kogin garin, Allah ce za a dandabe su. Ƙwaran garin ma ɗan wuta ne. Annabi faɗi ya sujada ya ɗago ce, Allahumma ahdi qaumi fa innahum la alamun. Allah ka shiri mutane na basu gane ni ba, basu gane yanda kake ba. Allah a tsatsansu ina so Allah ya fidda mai bauta maka. Allah ya ce kana nan kamar inda muka ambace ka ar-ra'ufu ar-rahim. Ka ji ba? Allah ya ce kana nan inda muka ambace ka ar-ra'ufu ar-rahim. Kaga magana ta kare. Yasa ka ji ina gaya ma, shi haƙuri ne da shi, ga juriya. Ka duba fa duk duniya kaf ba mai kyan annabi, ba mai kyautar annabi, ba mai kyan annabi, ba mai hasken manzo Allah, ba maɗaukaki irin annabi, ba a taɓa shugabanci irin na Muhammadu ba. Jibril ba shugaba bane a sama, to annabi shugabansa ne. Ka gane? To annabi Ibrahim ba shugaba bane, to manzo Allah shugabansa ne. Ka koyi an gama magana. An gane, ba wanda yake da hangen nesa irin manzo Allah, ba mai hankali irin na annabi, ba mai ilimi irin na manzon Allah. Shi sa Allah sai ta shi ce kai imani, kai addini, kai musulunci. Duk Allah ba wannan abun uku fa kai a siffata ka da imani. Ka san imani kuwa da shi yake shiga aljanna, har annaba da za su shiga aljanna. Allah ce kai ne imani. Shi sa Allah bai ce na yi musulunci da kai ba, Allah bai ce ne addini da kai ba, sai ya ce na yi imani da kai. To wannan Allah masa wannan yaya? Ba wallahi mutumin da zai je gaban Allah bai imani da Allah bai shiga aljanna, ƙarya yake. To Allah yayi kuma imanin yayi da Annabi Muhammadu, yace da shi Allah ake imani, yace kai imani ne, ni Allah ne imani da kai, kowa sai ya zo mun da imani da kai sannan karbe shi. To wannan annabin a taba shi Allah bane? Haba malam. To shi sa kullum muke cewa shi manzo Allah rike shi albarka ne, martaba ne, daraja ne. Kuma shi Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, in har baka same shi ba, na sha faɗa, kar kai tunanin ka je da Allah ibada kala duk wannan a je guda. Dama ibada za ka yi mana, in baka yi ba ka zama kafiri. Ba sallah bace, ba azumi bane, ba zakka bane, ba haji bane, duk annabi ya fi su. Muke so kwakwalwarka ta gano wannan. Domin misali in za a yi sallah, in ba shi sallah ba za ta yi ba. Azumin in ba shi azumin ba zai yi ba. Aikin haji in ka je in ba shi ya kwatanta ma da za ka yi aikin hajin ba zai yi ba. Ka gane la ilaha illallah in ka yanke ta baka faɗe shi ba ba ta yi ba. To yaya? Ba dai za a tau ba? Akwai abin da za ka motsa ba shi? Zakka in bai tsara ta ba, tsarin zakka kala kala a Qur'ani babu. Billahi lazi in bai tsara ba ka isa kai zakka ba. Ko farilla ce in ba kai ba, akwai babun da in ba kai zakka ba kafiri ne kai. Shikashikan nan biyar duk wanda ka fandarewa za ka iya zama kafiri.
sai Allah ya ce duk annabi Muhammad ne magana ba ta kare ba akwai abin da za a motsa ba shi to dan Allah dan annabi ka ji maganar nan shi sa to Allah subhanahu wataala me yace wa ma kana Allah li azibahum wa anta haka Qur'ani ce idan Allah ya dauko bala'i da musifa in aka saba ma a nan duniya idan mutum fa ya luwadi Allah fushi yake mala'iku su fushi ka fahimci wannan sama ta fushi ta so ta tsatsage in mutum ya zina da mata aure Allah ya fushi mala'iku su fushi sama ta tsatsage in mutum zagi babansa ko babarsa Allah ya fushi mala'iku su fushi sama ta tsatsage idan mata aure ta kalli miji ta tsine ma ko ta zaga ko ta ji bakan magana Allah ya fushi mala'iku su fushi sama ta tsatsage ka bance wannan idan wani mutum a duniya ya taba kadarin annabi Muhammad Allah ya fushi sammai su fushi mala'iku su fushi annaba su fushi manzanni su fushi dabbobi su fushi tsuntsaye su fushi duwatsu su fushi bishiyoyi su fushi Allah sai ya ɗauko bala'in zai jefo kawai sai ya kallaci annabi Muhammad ya ce wa ma kana Allah li azibahum Allah bai zamo zai musu azaba ba wa anta fihim ya rasulullah kana cikin su arzikin ka suka ci da na halakar da su to kullun arzikin annabi Muhammad ake ai ba tana Qur'ani ba canja ta aka yi to billahi allazi har yanzu abin da ake in bar da muna cin arzikin annabi Muhammad da tuna Allah ya halakar da mu arzikin sa ake ci to kullun sa idan wani abu zo kaji abubuwa marasa tsari annabin da Allah ya tsarin ibada da shi a ce dai Allah ya kera ka ce ba irinka kuma duk wanda zai ce da irinka sai a ce kawo shi waye ba mu auna shi mu gani a to ai za mu auna shi da ibada kana auna za ka ce kawo wani wannan bai ba wallahi ko duk mala'ikan da ka kawo duk wani ma'aikin mala'ika da kawan duk annabin da kan duk manzan mala'ikan da kawan in ka jera shi da annabi sai na baka hujjar da annabi ya marrata kamar babu da akwai wallahi kamar babu da akwai Allah zai masa kaga dai mala'iku annabawan nan girma ne da su na sha gaya muku aikin annabi Ibrahim shi kadai sai mutanen Kano su ga aljannati ba ruwan Allah amma an kara shi da annabi ne kai ba a haɗa kowa da manzo Allah haji dalili ba girma ne ba su mai girman ne fi girman su alaihi salatu wassalam to kaji dalili shi sa ko da abu ne muka ga ya shigo ana nema a tunkuyi abin da annabi ya kafa sai wuce ba haka abin yake yanzu misali akwai wasu abubuwa da suke faruwa kaga auren nan da kaji ana magana a kansa ai annabi yayi aure an ɗaura masa aure sarki na jashi na habashe ya ɗaura a manzan Allah aure yana habashe ya ɗaura auren za mu zo gun an gane sannan annabi ya ɗaura aure na sahabbai ya ɗaura aure na ƴaƴansa ya ɗaura aure na wasu daga cikin iyaye nasa gwagunansa annabi alaihi salatu wassalam Allah ya ɗaura ma aure daga sama aka ɗauro auren aka ce ta je ta tare an gane to dan Allah wanda Allah yake ma wannan ta goma shi yaya to ƴan uwa yanzu duk abin da yake janyo fa na gaya muku a zamanin annabi Muhammad wallahi allazi ba a taba kama wani ya zina ba a taba kamawa ba yanzu ba ƴaƴan shegu yanzu sun yawa ka san abin da ya janyo wannan wato an rikita shi sa kullum nake cewa ai malaman da suke tsokane kamata a buɗe babukan addini aure ina daga cikin addini don Allah ya mana wanta goma saboda manzo Allah sai aka ji ba an gaya ma wani abu guda 10 duniya tana kafira ce ne ɗaya annabi izo i musuluntar da ita a ƙanƙanin lokaci na gaya ma annaba wani shekara 1000 wani shekara 950 wani shekara 700 amma shi annabi a shekara 23 ya musuluntar da duniya billahi lazi gabar da yamma kudu da arewa mutum da dabba da aljan ya cusa musu la ilaha illallah shi ne wanda yake faɗa kalma ta riƙe zuciya shi annabi Allah itun kuɗa mala'iku sama
an gane kadarin aiken annabi Muhammadu suka karba suka runguma Allah haska annaba yanda annabi ya kira sai karba suka runguma manzanni sai karba suka runguma Allah ma i karba irin runguma shi ne aiko manzan sai ya ce Muhammadu Rasulullahi annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne shi a gunsa Allah kan kansa ya yarda annabi ma'aiki ne shi kansa ba haka bane bata fassara kan Allah ba haka Allah ya faɗa to gashi Allah ya faɗa duk malamin da ya fassara ma haka zai fassara ta to ka ji wannan ko sannan annabi sallallahu alaihi wasallama na ji wani na wai al'ada ta larabawa wace ai shi annabi da izo ya tadda al'ada ruguje ta yi wai ana kawo da al'ada annabi ana ka me ake ai annabi shi bai al'ada ba al'ada ka san al'ada kuwa al'ada jahilci kenan abun da ba addini to shi da annabi Muhammad izo ya tadda al'adu ba lissafa masu kaɗan daga ciki ka san ni da an yi abu zan je ɗauko littafin zamanin annabi Muhammad in ga me ake kira da al'ada sai nake shi annabi ya bai iya al'ada bai santa ba shi da izo baje ta yi rukuce ta yadda la ilaha illallah na gaya ma sadda Allah ya aiko manzon Allah duniya kowa kafiri ne an rikita at-taura injila zabura sufi ibrahim littafi 100 da an rikita shi ba ga karatun nan muna kallo ba amma annabi da yazo a shekararsa 13 a Makka 10 a Madina ibe duniya addini Allah ya ce dawo to wajen mu ka gama aikin mu amma ka zo gun mu kana duniyas duk abin da za a yi mana da kai za mu tafi ba gashi ba yanzu wannan bai ishe mu ishara ba ya ishe mu ishara to al'adar da ake cewa tsaya dan Allah ka ji ta na farko na gaya ma da duniya kafira musuluntar da ita na biyu ya tadda Ka'aba gunki 365 ga Lata, ga Uzza, ga Hubal, Manata, Buwana, Ya'uka, Nasara da sauransu annabi yace duk gumaka ne aka baje su aka dasa la ilaha illallah. Al'ada yazo yi? Wayannan yabi? To al'ada su ce wannan mutanen Makka. Ka gane da na duniyar zamanin. Annabi yazo ya tarar da ana binne mata da rai. Za a ɗauko mace da ranta a binne ta. Billahi allazi dama bara tausayi za a samu. Da hiyatul kalbi azab sai da ya binne mace da namiji kusan 100 da ya zo ba zai musulunta gaban annabi kawai da hiyatul kalbi mutum ne mai al'ada mai kyau ka gane amma a waccan al'adas binne mata yake sai matarka sai yarka ta kusan isa aure tsoron ciyarwa da tsoron wani abu kawai katta ta ba yaya sai ka kira mara tausayi sai a je daji a rabi kawai sai a binne ta haka aka rinka yi al'ada annabi ce wannan kashe mutane zo yi ce yana da wata al'ada ba al'ada ba ce shi da addini ya zo an gane ya zo ibaje wannan abin da ake yi da hiyatul kalbi annabi sai dina sansa ka gane wata rana kawai sai zo gun annabi ya rasulullahi ina son karɓa addini annabi ya musuluntar da shi an gane yana ta kuka annabi ce kago me ya same ka wallahi rasulullah ne barna ne ta adi na kashe mutane sun kai 100 wallahi duk budurwar da aka kawo zan iya binne ta kowace ce yace akwai wata ƴa ma ta ƙarshe jikata ce ina saka ta ina tura ƙasa ne kuma tana cewa baba nan ga ƙasa tana kaɗe min ƙasa ne kuma na tura mata ƙasa da wacce zan kyale da na kyale wannan an gane annabi ce subhana tashi ikori da hiyatul kalbi da ya fita sai ga Jibril ya zo Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka Allah ina gaida kai saboda kana son sa ne Allah ba iso shi har ya so musulunta ba dan ya ga ranka yana son shi ba Allah bai ruwan sa da shi ai dan kai Allah ya karbe shi saboda haka in kai ma afuwa a kira shi Allah ya ce a wannan abu da a lokacin jahiliya ne kai kuma ka zo da ilimi a gafarta masa dan Allah ka ji maganan nan ya zo ya kalli annabi ya kalle shi Allah ya ce wannan kallon aitin muka zazzage masa zunubi ai ba wanda zai hada ido da kai mu kyale man ne ka ji maganar nan fa duk malamai sun san wannan karatu aka kirawo shi izo gaban annabi ce to Allah subhanahu wata'ala da kai wa laifi ya ce yafi ma amma danni to ni ma na yafi ma magana bata kare ba to ka ce annabi ya da al'ada ai shi wai al'ada annabi a kade ta ya ne a kade ta
shi bai zo bai al'ada ba ai al'ada jahilci kenan sai aka zo da addini ce ne hudu abu na biyar annabi ya tarar ba a bai mace gado Qur'ani ya zo annabi ce a bai mace gado al'adarsu ce wannan shi da izo ikau da ita ne in ka ce shi al'adarsa mu sai mu kama kana tusa mai wani abu shi da yazo da la ilaha illallah da fara al'ada ai shi bam yadda mu yana da al'ada ta jahilci ba da ilimi aka haife shi da wayo da hankali na sha gaya muku wannan wannan zo da wannan ya zaka ga wata al'ada to al'ada ba jahilci bane ka gane yazo ita da al'adan mata 4 7 8 mutum daya ce mace 8 izo a hanyarsa Allah subhanahu wata'ala ya karkatse wannan tun ma kan a karkatse Qur'ani yazo annabi ce mutum ka hada mata 4 5 6 7 8 mutum ɗaya akwai mai mata 10 ma annabi ce kamata ya rarrage sai ga Qur'ani fankihu ma qabalakum minan nisa'i matana wa thalatha wa ruba fa in kibtum alla ta'adu wahidatan aw ma malakat kana ta kare a ce ku yi aure ku biyu shawara Allah ya bayar fankihu ma qabalakum minan nisa ku auri mafiya daɗi a zuciyarku daga mata kakka auri matar da baka so ke kuma kakki auri mijin da baka so domin mai akwai laifi ka aure ta baka so ka dau zinubi ki aure shi baka so ke kina hakuri da shi ki ringa bata masa ki zo ki samu ai shi sa Allah ce fankihu ma qabalakum minan nisa'i ku auri abun da yafi muku daɗi a ranku daga mataye sai ce masana ka auri guda biyu da farko dan kar ka auri ɗaya ta daɗe kuma za ka yi auro wata ta ce bata yadda ba ba ka bane ai Allah ya faɗi magana haka take wasu rafa yace ko ka auri kwaya 3 kai mata guda 3 shikenan 1 2 3 in wannan bata na waccan tana nan in wannan bata na waccan tana nan in wannan bata na waccan tana nan waru ba Allah ci ko ka guda 4 ma ka cike fa in kuntum Allah ta'adulu fa wahidatan in kuna tsoron ba za ku iya adalci ba kai waccan kai wannan ba za ka iya ba wahida to kai daya dan kar Allah ya kama ka da azaba ka kula waccan baka kula wannan waccan kai mata dariya wannan ka sha kunu haka ne ai in ba za ka iya ba wai saka ka ajiye kai ɗayan da Allah ya ce ma ka zama mara adalci ma ba da ku nake ba Qur'ani ne ya faɗa ko ba haka ba in ka ga mace da in ka ga mutum da mace ɗaya to bai da adalci wai faɗa Allahu kisa ce fa in kuntum Allah ta'adulu fa wahidatan in kuna tsoron ba za ku daidaita tsakanin su wajen adalci ba to kai daya sai ce aw ma malakat aymanukum in ɗayan ma ɗaya ba za ka iya rike ta ka ba ta hakinta na ɗaya ba ka dake ta ka zage ta tafi gidanku ka kuntata mata kana zargin ta kana kaza Allah ya ce to kai ku yanga kawai aw ma malakat aymanu ko abin da daman ku ta mallaka shine baiwa shikenan ka huta ka in kaga dama yi mun wanke wanke yi mun shara gyara mun shimfiɗa in kaga dama kai sadaka da shikenan waccan ko ƴa ce irin ka kana da haƙi kana da haƙi an gane ai to annabi izo yace duk wanda yake da mace guda 5 saki daya me 8 ya saki 4 kaji fa inda aka yi to kaga wannan su al'adar su ce annabi ita yake raba su da ita in ka ce shi nasa ne sai mu ga to baka yi adalci ba ko baka fahimci karatun ba ma ka gane wannan ba al'adu bane ai al'adu ne izo ita idan mutum zai aure ka gane sai ya ba da raƙumai ya ba da dawakai annabi ce a'a ba haka za a yi ba me Allah yake so a baya kawai shi kenan magana ta kare to duk wannan abin da za ku yi wannan kuka sa kanku sai ga abin da Allah ya faɗa kawai sadaki muke bukata da shaidu da waliyai kawai shi kenan wannan duk abin da za ku kunso ku ce sai an bada rakumai 20 maza mata 20 a bada dawakai haka ba ke annabi zai ce ai ba haka za a yi ba shi sa a wannan lokacin sai ya zama abubuwa sun yi yawa ci barkatai annabi duk kore wa'annan abubuwan gaba ki an gane ana kewaye Ka'aba tsirara annabi ce ka a ƙara yi aka mace wannan abun al'ada su ce ka gane mutum sai ya auri babanka sai ya auri mace isa keta sai dan ya aure ta annabi zai ce wannan kazanta ne a daina yi to ba shi gyara musu tarbiyya yayi i gyara al'ada su mara kyau in ka ji an ce bid'a fa al'ada kenan
to shi annabi bai zo da bid'a ba, shi da Qur'ani ya zo. Shi sa kullum muke so in mutum zai magana ya ɗauki karatun zamanin annabin ya karanta, sai i gano cewa ashe ga abin da tsari yake akwai, wancan ya tarar da su akai ya hana su yin wannan abu, itarar da su ana faɗace nan da nan sai su yi faɗa, baka yi saka mutanen ba. Annabi ce Allah ba azzalimi bane, kuma ya hana zalunci. Kada wanda i ƙara zuwa i daki wani, kar wani i soki wani, kar wani i ci kayan wani, kar wani i ɗau sanda i buga wani, wani i ɗau takobi kwaɗa wani. Allah zai damƙi mai wannan ran alƙiyama, ba haka bane? Annabi ya kaɗa wannan gabaki ɗaya. A Qur'ani kuma izo da nasi sosai, yace innan nafsa bin nafsi, in rai ta kashe rai a kashe ta. Kaga magana ta ƙare. In ka zo ka ce za a kashe mutum, sai a karanto ma abin da yake akwai, Qur'ani ya tsaya tsayin daka a kashe ka. Da sa aka ce in bawa i kashe bawa a kashe shi, in namiji i kashe mace ba za a kashe shi ba. Annabi sai ya dan damu, sai Allah ya tura wannan nasin, kace kawai innan nafsu bin nafsi, in rai ya kashe rai to a kashe shi. Yanzu idan shugaba na ƙasa i kashe mace jinjinniya, a duka Qur'ani kashe shi za a yi. Kawai karanto ma za a ce me Allah ya ce kaza da kawai shikenan, to za a zauna lafiya. Amma idan mutum ya kaza aka kima aka kyale, to ai magana ta lalace. An ɗauki Qur'ani an mai da shi wara azhar bayan baya, to kowa hatta zuru sa'a, kowa sauran alkiyama. Dama na baka yace in kun ɗau Qur'ani kun mai da shi bayan baya, ba ku shari'a da shi, to ku saurari tashin alkiyama. Kowa Allah zai damkar. Mai wanda yake da dama yaƙi, la ilaha illallah. Allah ka tsare mu, Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa. To kaga wannan ya zo ya tada irin waɗannan al'adun, sai saurayi ya auri yassa wacce suke uba ɗaya ba uwa ɗaya ba. Ka gane? Annabi ya ce wannan al'ada ba ta da kyau, a daina. Aka daina yi. Qur'ani ma izo i kawo wannan abun ba kyau. Abu 8 Allah ya lissafo ice ba za su yi aure a tsakaninsu ba, ba auren wannan abun tsakani. Kaga ba za ka auri yarka ba, ko mutum ya auri yarsa, ba za ka auri babarka ba, ƙanwarka uba ɗaya ba aure, uwa ɗaya ba aure, yayyarka ba aure tsakaninku da ita, yar ƙanwarka ba aure da ita, agolarka wacce kai sadaka da uwarta ba aure tsakanin, ba za ka auri wannan ba. Ka gane? Ka auro mace sai ta zo da ya, kuma ka ce za ka auri yas. Ai kaga wannan kwaɗa ne. No kenan, babar matarka haramun ne ka aure ta. Kana ganin ta kaga babarka, kaga takwas ɗin nan haramun ne ka aure su. To saboda Allah da Annabi, wannan ba al'adu bane. Kai ka je to ka aure ya, ka je gun babarta, me za ka mata? Ai kwaɗan yayi yawa ma, ko ba haka ba? Ai da ka ganta kaga baba. Kuma Allah Annabi Isa ice surkuta a girmama su. Wannan ya ɗauki ya baka ka faɗi gabansa, ka girmama shi, ka ji nauyinsa, ya to ɗan laɓe. Dan sai kai ma ko babanka baka yi haka ba. A ka'idar surkuta kenan. In ka ga sirki ne musawan kawara, a to da matsala. Ko dai bai da hankali shi wannan aka bashi kansa. Ba haka ne ai, kaga uwar matarka ko babanta ya to ka nemi wani gani kuma ya baka ya. Addini ba rashin kunya bane. Al-ahaya'u min al-imani. Kunya tana daga cikin imani. To shi sa ƴan uwa, tsokacin da zamu yi yanzu a wannan kasin na albidaya wan nihaya, a zamanin manzo Allah ana aure. An gane? Idan aka tashi neman aure a zamanin Annabi, sai aka je taki. Annabi ya hana da farko zancen dare da zancen soro. Wallahi ba a yi. Ka jarinya soro, to me za ka yi? Shedan, Annabi ya ce da kun je ku bi shedan sai shiga. Shi sa to ai maganin shedan din. Shi ko manzon Allah ya fi kowa iya magani. In ya gaya ma maganin, in ka bi wallahi sai ka sha. In ko ya ce kar ka yi, kai wallahi sai ka samu kuskure. Ka samu kuskure anan, ka samu kuskure a can. Me yasa su ce in ka ga yarinya kana santa, tema a ranka, Annabi ce ka kalle ta ta baya, ka kalle ta ta gaba, ka tabbatar da tema. Ma'ana da ka kalle ta haka zubin ta maka,
ba gurguwa ba ce misali nake ka gane wallahi kuwa ba ta tafiya a karkace dan karkace sai ta zo ga ta fara dingiji kace to ai ke ne wanzu haka kike ba duk wanda zai aure in zo gun annabi sai manzo Allah ce ka ganta in kace sai ce je kalle ta ka je kalle ta kawai shine to akwai dokokin ma da aka faɗa na kallon to yanzu ba a faɗa wannan dokokin in aka faɗa samari barna za ku la gaskiya ne ki sai sa wannan dokokin ba za su faɗi ba ba ajiye su buɗaya kawai annabi ya ce ka je ka kalle ta tayi ma kayi mata alhamdulillah to sai ka tafi gun babanka baba annabi ya ce kar ka tare ta akan hanya tarata a hanya zaka koya mata rashin kunya kuna tafiya kana bangazarta kuna musulmi ƴaƴan musulma kuma annabi ya ce wala taqrabu zina kar ku kusanci zina Allah ya ce wata hanya ce mummuna aka tambayi annabi ce zina guda hudu ce yace akwai zinar ido shine kallo akwai zinar hannu shine tabawa an gane akwai zinar kafa ta tafi inda za a yi akwai babbas ta abun nan to kaga ba a san wa'annan sai annabi baka maganin zinas ka san shi akwai ba da magani yace kakka tare ta akan hanya kuna tafiya an baban ta to za ka yi wanta babbai to tana tsoron sa ya za ta yi uwarta ta to kana bangaza ta ya za a yi kamar yadda ake ga mutum ya wani to yana wani kobo ai annabi ya hana ka dan uwa annabi ya hana wannan ba gayu bane ba gwaninta bane biyan da manzon Allah ya faɗa ka zauna lafiya sai ka samu tsoho ka ce baba na ga yarinya a gidan suwana ina son ta sai ce to zan bincika je ka tayi ka tafi ko shi ko kanansa ko wansa wato wan babanka ko kanan babanka ko babban wa a gidan shi aka saka wa ragawan gidan ka ga ma shikenan shi kuma dama addini zai aiki zai je ya tambaya yarinyar nan annabi ya ce a sama wa ya'ya uwa ta gari ya take a ce ai tana da kirki wallahi iyayenta ba ce masu kirki ne sai ce alhamdulillah sai ya shirya kawai sai ya tafi gidan ya samu dan dabino da dan cikui ko ruman ko inibi je ya sallama babanta yana fito a wane ne ina gaje a gaisa ce to ka san ma'aiki ya hana a rinka tarar yara a hanya loko ana zance da su dan a gyara tarbiyyar su kaga shi annabi da yazo tsabtace tarbiyya yayi ka fahimci wannan ai saboda haka dana ya ga yaka yana so shi yasa nazo in bi magana annabi shin an mata miji ko ba a yi mata ba in an mata to Allah ya sa shi ne rabanta na alkhairi in ba a yi mata ba ai shawara dana ina son yakka gajiyan da ake karatu ba dan Allah za samu barna a wannan yarinya ta isa aure ai ta rigima da ita a rinka ka fito dama baka shirya ba kai wallahi Allah ko dama shi aure ba a nema sai an shirya ka zo ka nemi yarinya ta makale ma baka da komai inda zaka zauna babu baka da sana'a baka da jari shi kuma aure ka tsaya ka nutsu sai ka nutsu inda annabi ya faɗa ka bi hanyar sai ka bi dacewa an gane saboda haka wannan ta sa idan wannan abu ya faru an gane shi uban yarinya sai ya to gidanku zai samu babanka yi sallama kamar inda ya zo mara ito da ɗan inibi ko cikui suna yin alheri da juna ne an gane shi wallahi yarinyar nan da ka zo kana so ai na tambaya ba kowa saboda haka sai a shirya shi izo sai a kallata su zo su gaisa kuma abin da Allah ya mun sallama to shi ke wace rana a ai rana kaza wani lokaci kaza a zamanin annabi an hana zancen dare an hana zancen soro an hana na shago haka bane san ba magana gaskiya wahala ne da ita amma ba sai an faɗe ta wallahi kuwa to yanzu dai an rinar da maganan ba dole a rinka samun ya'ya a kwararo ana jefar da su ba billahi lazi duk wanne ya saki maganan manzan Allah sai ga wannan kuskuren gashi da muna gani kuma ana ta Allah ya kare a dakan magana annabi sannan a gani yanda abin zai yi ka gane za ka shirya baban kai ce kai ka je ka ganta kai wanka sannan ka canja kayanka in ma baka kwalliya a ranar kai wanka ka taje kai ka ka hula ka sa ko ka bar kanka ma ba hulas duk ɗaya ne a wannan zamanin ka sa kaya
ka san ba a zuwa zance mutum ɗaya ko ka ce ce to ka ɗau aboki ka tafi. Sai di Aliyu karramallahu wajahu ya ce in za ka tafi zance kar ka tafi da mai al'ada uku, kar ka tafi da wanne fi ka surutu, da wanne fi ka kyau, da wanne fi ka iya kwalliya, yace kar ka yi karramallahu wajahu. Wannan shawararsa ce, in ka ɗau wanne fi ka kyau da kun je da tana son zai kai wancan ta canja alƙibla, kaga an samu kuskure. Ko mai surutu kai shiru imai da kai ajiye shi ne ta rai sai an gama ta ce ni da ma mai surutu ne. Wai sa sai dai Ali baka sai ka ɗauki mummuna wanda ka bi kyau wallahi kuwa dan kazami mara tsafta sai ku tafi da shi da ka gani sai ta to wannan ne an gwanda magana ta ƙare. An gane idan kuka je zancen nan ƙofar gidan siyar sai kai sallama a ce an san da zuwansa, an ɗan tada muku ɗan wasu abubuwa haka da suke yi su a wannan zamanin, ɗan abinci ne haka, ƴan gurasa ce, ƴan waina ce, ko dabino ne da ɗan ruwa za a ka aje muku. Ga ka ga abokinka, ga ta ga ƙawarta, da rana ko dai ƙarfe 10 na safe ko ƙarfe 4 na yamma ku zo ku zauna, sai baban nan nata sai fito da baka na harbi, ka bance wannan, sannan sai ya fito da buta alwala sai ya koma can ya tsaya ga baka a hannunsa. Idan ya ga zananta ina nema taɓa rigar ka shi ubanta sai ya taso ce kai annabi ya ce inda za ku tsaya a kwantar da baka, iya tsawon bakan nan za ka tsaya, kai tsaya anan ita anan, ku ci gaba da zancen ku. Shaidan zai aiki dan Allah zai aiki. Annabi ba da magani ba, da rana fa ga abokinka ga ka ga ƙawarta ga ta kuma ga baba can, wasa zai shiga? To maganin da manzon Allah ya bayar kenan, sai aka saki wannan maganin. To yaya za a yi? Kamance wannan da sun gama wannan zancen aka yi zance yau kwana biyu dawo, zance nawa kenan, wani kwana bin ya dawo, wani kwana bin ya dawo, ka gane? To na biyar an gama, ya zo na biyar ya tafi shi kenan, sai a ce kakka da sai ɗaurin aure, yan sai kai zance 50 bai auren ba, to ba a shirya ba ai abin da matsala kenan ai, sai mutum wai an ce fito ce wallahi gini ne ban ka ƙarya yake yi, wallahi ƙarya yake musu yaran. Ita kuma yarinya sai ta yadda, wani ma ya je in nuna mata gun da ba nasu ba, ya ce gashi nan ban ƙarasa, me za ka ƙarasa, me za ka ƙarasa? Duk wannan al'ada ita ake, ko wani kuɗi nake jira a bani, ko ina bin bashi, ko kuma wallahi wani wana ne zai aiko ma da me, ka bari sai ya baka mana sannan kai auren, a mai da addini wasa. Abin da annabi ya faɗa ba shi ake ba. To wannan tsari ne na annabi Muhammad alaihi salatu wasallam a zamaninsa. An gane? To dan Allah dan annabi an yi zance 5 a bar shi a wata ɗaya, ka fahimce ta fahimce ka, so ya shiga tsakaninku, tunda annabi ya ce in za ka yi aure ka auri mai son ka, Allah ma ce ka auri wacce take son kake son ta, kar ka je ka auri wacce ba ta son ka. Wallahi ce ne kawai a Allah ba rabona bace. Ku kuma iyaye in yarinya ba ta so ku kyale ta, in yaro ba so ku kyale shi, amma in suna son junansu to ba ruwanku, kawai in dai suna da al'ada irin wacce ta garinku ba ta saba addini ba, shikenan magana ta ƙare. To ƙarshen mu'amala kawai sai a tashi, shi uban yaron sai ya tafi fadar manzon Allah, ya Rasulullah ai ɗana na je na noma kuma an ce an bashi, saboda haka ya Rasulullah shi na zo, ce ɗan gidan waye wance, sai a ce aje a kirawa ne, ce to ga sirikinka ya zo yakka ɗansa ike so, yace na sani ya Rasulullah, sai ce to sun gana sun gana, ya ganta to yaushe za a ɗaura auren? Ya Rasulullah ai shi sa muke ce a'a ku koma can ku tattauna da baban yaro da baban yarinya ko da wani wakili, a je a tattauna da ya Rasulullah, to mun yanke rana kaza za a yi. Sai ce to shikenan, a nan kofar gidanku za a yi? Annabi ce, sai su ce a ya Rasulullah a yi a nan, sai ce a'a su iyayen a ba su yancin su, iyayen yarinyar a je gidan su yarinya ɗaura aura. Billahi azim duk sammakon ka sai manzo Allah ya riga ka, duk sammakon ka ba, kuma annabi zai ce a sanan ni nake gayyata ɗaurin aure, kai ba ruwanka ba uba da uwan. Ya ku jama'an Madina,
na gaban neman na kudu arewa annabi ya ce a sanar da ku za a ɗaura aure a gidan wane lokaci kaza daidai lokaci kaza kenan magana ta kare kankace mai sai da ya tadda annabi ya ji ya zauna a wajen shi za a taras to kaga kuwa dan uwa ai kaga magana ta kare to duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa kake jin su wasu iri to rashin abi hanyar annabi Muhammad in ko ba za a bi wannan ba ai magana ta lalace yin daukai da tsare-tsare kun saki hanyar annabi ai ta lalace ita ce guda ɗaya kawai ba wani ba wata haka ba za a zo a taro a wajen a zo ga annabi a zaune ga uban yarinya ga uban ango sai annabi ce ina angon bana annabi ce a kira shi aka tsallako sai annabi ce wannan daga yau baban yarinyan ne baban kare wannan kanansa ne wannan wansa ne wannan wan yarinyan ne kana ji ko duk inda gansu sun zama kai ka zama su iyayenka ne ka ji nauyin su sai ai kiran yarinyas kana can a tsune annabi ce wannan kin ga wannan baban mijin da zaki aura ne babanki ne daga yau in kin ga ki girmama shi ba wasa wa'ancan yan uwansa ne ki girmama su shikenan kai ango koma can annabi sai ya ce zaka bata abinci gwargwadon abin da ka samu za ka yi tsari kar ta rinka fita tana ɗebo abubuwa a daji bayan ka aure ta da ta yi yanzu ba za ta yi ba za ka sanar da ita addini na tsari ka koya mata tsarki kala-kala tun daga tsarki na ruwa tsarkin haila nifasi mazi mani wadi haila duk gaba ɗaya ka koya mata yadda za ta tsaya gaban Allah ta yi sallah wannan amana Allah ya baka ka kiyaye kai mai kiwo ne Allah zai tambaye ka nan gaba in ka ci amana Allah shikenan ka ji an gaya ma ka ce dai ka tafi ke ki biyayya duk abin da ya ce ki in ba saban Allah bane wannan fa wasiya ce da manzon Allah yake bi ango da amarya za a samu matsala haka ake haka ba za a samu ba idan ya gama gaya musu sai a sallame ta dama ga kawayenta can shi ga abokan sai a tafi kuma sai je can yi tsaya ya saurari ikon Allah sai annabi ce ina masu neman sai a ce ya rasulullah ai tun daga kai ci aku nema sai da Allah ya turo da aya annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum to sannan da azo sai ba a neman wali ai da annabi ya zo Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim annabi shi ci cancanta akan mu'mine akan kansu in an ce na wali sai ce ga ka Allah ya ce in kana nan ba shugaba kowa ya fadi to ware daga hannu ce babu yace na gaya muku billahi lazi matar annabi Musa duk matan annabawan nan sabban annaba ne suke aure su amma Allah da aka zo kan annabi sai ya ce wannan gidan ai ko kana nan ko baka nan kana gidan yace wa azwajuhu matayansa matu iyayen mu'minai ne duk wani mu'mini na duniya matar manzon Allah baba sace me zaka zo gidan kai wallahi annabi Musa yaransa ne ya aure matarsa amma Allah ya ce wannan gidan ba mai taba shi duk wanda ya shigo gidan babansa da babarsa magana ta kare to Allah ina kishin sa ya ce ko kana nan ko baka kada nan kaga magana ta kare shi sa su da aka zo ma aka ce to ba batun nifas idda ko ta irin ta kaba da ake ka ce a babu a gidan annabi ba wannan karatu to me za a karatu ai wacce za ta ta kaba ta gama aure ta to nan ba aure a gidan da ka zo babu ka ce Aisha matan manzo Allah shekarar ta 18 a duniya annabi wafati duk Madina ba ya kamata mai kyau amma da ka zo sai ta ce sa idan ka ido na in ka sa sai ta ce abin da zaka tambaye babarka wacce ta haife ka tambaye ni kai mata wasa ba wasa a gidan to kaji dalili shi sa to za a daura auren kawai sadaki annabi zai nema a ka sadaki gashi ina wali gashi shedu ga su wala nikahu illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adalin aw jama'atul mustafidatun to wannan shi muke yanzu tunda an ce sai an kawo wannan adalan guda biyu to samun su zai wahala ba za a rasa ba amma fa adali siffan nan guda 10 da wuya a ci ta to ai an ce a shekara ba zai magana bi ba in yayi ɗaya yayi ba cin amana ba kallon matar da ba tasa ba adali kenan in kaga ya kalle ta kallo 3 zai mata ya kalle ta ga kayan jikinta wani iri ne ba jikinta ba kayan farare ko bakake ko wani zai zo tambaya ce wani kaya ne kala kaza ne tayi nan
kaji ɗaya fara ce ko baka ce ya ganta fara ce wallahi fara ce nan ta yi ka ji wannan kuma nan ta yi ko nan shine na uku wannan shine kawai sannan shi adali ba zai ƙarya ba a shekaras ko ta wasa ba zai ba ka gane kuma in limami ne da ya zo sai rinka kuka saboda tsoron Allah ka gane a wannan shekarar ba zai saba da makocinsa ba ka gane kuma iyayensa ba zai ci ba sai sun ci ba sai sha ba sai ya sha sun sha ba zai canja riga ba sai ya canja musu ba zai rike 10,000 ba suna da 5,000 sai dai su da 10 shi da 5 yaya wannan karatun kan a tono shi sai an dade to annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi mun gani a babu Buhari wajen sadaki yanzu wasu mutane kawai sun kakabo mutane ga karatun mun gani ai wani bunne me na boye gaskiya ne ka gani na gani to sai an biya sadaki 100 da 70 haka ke doro su yan canji akai ba haka bane magana gaskiya ce ai mun faɗa ba anan ake ji ba kawai a duniya za ta ji ka fito ka ce ba haka bane ba ma sai mu dauko malin ce dauko ka ja to ai mu abin da annabi yayi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatu hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir bai faɗo wannan bai faɗo wannan Allah ne a Qur'ani yace duk koyin da duniya za ta yi kaf ku je gunsa shi ya san ne ya zo da ni shi ni na ɗau kaina na bashi ka san bashin dai Qur'ani Allahu ne ya hana kowa Allah yace ni ne na kai ne na in wa kai zan bai kaina da kaina duk wata doka ta tana kirjinka akwai ne ba annabi sani to magana ce guda ɗaya ai shi sa wani gun Allah annabi ya magana sai Allah ce ba kai mu muka yi annabi ya aikata abu Allah ce ba kai ka aikata mu ne muka aikata abu to saboda Allah to in wannan annabi bai faɗi magana an bi ta ba kai dan ka zo da tsare-tsare in ka karanta littafin wancan malamin ɗauko wancan wannan shine za a kwance ka amma in ka zo ka sa doka ɗaya mu kuma ga dokoki da muka gani a rubuce a littafin da ya karanta ka zo mara hargitsi zai mu ce a ku tsaya da Allah wannan 170 din da suke faɗa ko da 50 wallahi sai ta hana ai auren ta ma tuci sunnas ko sallah tsaya ka ji algafar ta malam billahi alazim in ba za ka iya tsaye ba sai ka ce kai a zaune ba farilla ba ce ta fa auren farilla ko tafi shi ba aka ce in ba za ka yi a zaune ba ya kwance azumi in ba ci abinci in ba za ka iya ba kallin safa daga baka rama to idan mutum ya ɗauko abu wai ba zai kai annabi zo ya ce kaza kai ka zo ka ce kaza na gaya muku mace ummu sharik ta tashi ta zo fadar annabi Muhammad salamu alaikum kowa ya kaulota ya rasulullah na baka kai na kyauta haka ta ce haka hadisin ya faɗa Buhari annabi ya kalle ta haka sai ga ba zai aure ta ba kuma ba za ka zo ka ce kana son sa ba annabi kai tsaye takarimi ne kai tsaye ce ba na so akai jum kawai sai wani sabi sai ce a rasulullah na kai shiru in baka bukata sai ce yawwa to madalla sai ce kalle ta ya ce a rasulullah tunda ta zo na ganta ni ta yi min ya ce ke miƙe ta miƙe kalle shi ta ce ya yi min ya rasulallah duk wanda ka bani kowane iri ne ai tunda ba kaina ko kai ko wani ka in dai ka ban an ga magana ka fahimci wannan magana sai ya ce je ka nemo wani abu tsaya ka ji maganan nan ita fi buga ya ce babu ya rasulallah sai ce ka je ko zoben karfe zoben hadid ba karfe ba ne ba fa na gol ba na diamond ba na daham ba na azurfa na karfe annabi ce je ka nemo billahi lazi ije da ya rasulullahi babu yace je ka samo kwana alkama daya ije gida ba kwana alkamas ka ji maganar nan fa ya dace a rasulullahi wallahi ba a samu ba ce to sai ya zauna kana so yana so ba kuɗi ya za'a mutane ba sa la'akari da in annabi zo magana ɗaukan maganar su ake ai ka ɗau waccan ka ɗaura sai ka jera su sai ga me wani hukunci za ka yi amma ka fito da hadisi ɗaya tak kake mako a kansa da wa'ancan kuma za ka binne wannan ai ba zai yi ba ƙarshe ya tashi ijuya annabi ce yaka sai zai idurkusa ya rasulullahi sai ce ka san wani ba cikin qur'ani yace ya rasul nayi suratul baqara
da mai binta nisa'i Ali Imrana kai da Ali Imrana sai ce aya nawa karanta ce ai nayi surar wannan ita ma na hauta nayi surori nan guda biyu sai annabi ce ka je ka karantar da ita aya 20 kana so tana so a kyale ku ba auren musiba ka karantar da ita aya 20 shine sadakin ku da ita tana iyawa na baka ita ka gane da Allah ka ji wannan magana ce ne daya annabi alaihi salatu wasallam yace auren da ifi albarka yafi daraja wanda yafi kankantar sadaki haka manzo Allah ya faɗa ka bance wannan to wannan ɗaya kenan annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya zo ya rasulullahi mun shirya da yarinya ina so in aure ta za ta aure ni amma Allah ya rasulullahi abubuwan ne suke ice ka kira babanta aka kira uban yarinyar aka kira babansa to kai baban yarinyar ka san yace ana san shi ya rasulullahi ina da kirki ɗan abubuwa ne suka tsaya kuɗi ai su da ‘yan abubuwa sai ya ce me zai baka sai ce ya rasulullahi duk abin da ka faɗa sai ce to kai me kake da shi sai baban sai ce ya rasulullahi akwai ɗan akuya ina nan to ai ya tambaye shi me yake da shi ba zai annabi ƙarya ba ba zai yi annabi ce da uban yarinya to kaji na dan akuya a ce ya rasulullahi in dabino ɗaya ka ce a bayar in dai kai ka faɗa wallahi ne ba ja abin da ka faɗa mun sallama maka ka ji maganin nan sai manzo Allah ce to a je a ɗauko shi aka je aka ɗauko shi da kashi fada sai annabi ce Abubakar ce na ce wannan dan akuyan a siye shi sai ya siya dirhami 200 sai ce to a ba dirhami 200 ya zama shine sadaki ka fahimci wannan shi annabi ya auri matansa a dirhami 500 ya aurar da ƴaƴansa a dirhami 500 wani ma bai kai haka ba ka duba kuma ƴa ta annabi Muhammad wacce ba mai tsadar ta duk duniya amma ya aurar da ita a wannan kuɗin ka fahimce ma 500 dirhami din tsaba ne in ka ba da dinariya ɗaya guda 20 za a baka a wata ruwa guda 40 dinariya ɗaya guda 40 to yaya ka ku ai tsabobi ne to in ka auna sai suke ɗauko wannan kuɗin na wannan lokaci sai ake auna shi da wannan zai yiwu sai an ba da rubu'i dinariya dole sai an ba da shi bayan ba haka annabi ce lalle sai an yi duk abin da aka samu matsala sai a ce kawo abin da ya samu wata yarinya ta zo gaban ta ce ya rasulullahi ni ina son sa kin taɓa aure ta ce je kira shi ana ce masa aufiyu ina zuwa ke kina son ta ce ina so kai kana so ya za a ce rasulullahi ni komai ma ban kawai sai annabi ce to kai me kake da shi ya rasulullahi wallahi ba komai amma dai zan samu na annabi ce je ka samu ina jiran ka sai gashi da dabino kwano 3 annabi ce ba ta ya ke ta ce na yadda yaban ma biya dau daya annabi ce to ku je ku shirya an daura auren ku ka gane shi yasa yanzu idan yarinya in an faɗi wancan ko a yanzu duk malamin da yake duniya bai sai ta da wannan hukuncin ba idan mace ta ce ban 5,000 kai mai sona na yafe ma shikenan har yanzu ba wannan hukunci shi annabi ya faɗa ba zai tashi wannan hukunci idan ka zo kana cewa sai wancan sai fa an gama komai duk al'adun da babu a zamanin manzo Allah sai ga yanzu shi za a sa duk malamin da kace akar makalla akwai kuɗin aure a musulunci zai ce babu kuɗin zance fa ice babu a musulunci kuɗin gaisuwar da uba babu a musulunci sa rana da ake yi a kawo ka babu a musulunci kayan lafiya da ake babu a musulunci to ya ake yi a koma man cikin Qur'ani da hadisi fa in tanaza'atum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasul haka Qur'ani ce in abu ya rikice ka karanta kansa to ku koma wajena da habibi rasulullahi mu warware muku matsalar haka yake a rubuce fa ka gane to dan Allah annabi ga abin da ya faɗa kai kuma ga abin da ka zo da shi an zo an yi daurin aure an kawo manzo Allah dirhami 5 da kamar dabino shine kamar goro aka ajiye gaban annabi sai ce nawa sai aka ce naka ne ice Allah isa na aiki har sai na biya sai an biya ni ladan Allah bai ishe ni ba yanzu biya yake
malami sai an ce ina kuɗin malami iri kuma ya zo karɓa ba haka ake ba sai kuɗi gaskiya ai ita gaskiya ɗaya ce bayan ita sai ɓata ce annabi ba zai abu ba to kowa ba zai ba wallahi lazi aka ce annabi sai an mai da magana kasa ba wani za a ɗauka ai to wallahi ba za a yi ba kuma a lalace za a tafi in aka yi wannan ba sai a koma gun yan matan ba ke ni ina son ki ban da sadaki zan baki 10,000 ta ce ba ni ko ubanta bai sai har karɓa wannan kuɗin ba annabi ne ya bata dama shikenan magana ta kare ana zuwa ce sadaki 10,000 yar ce ta ce a bata haka kowane malami shiru zai ba shikenan ba to tana so wallahi abin da zai faru ke tana so yanzu kuna kallo fa yara nan suka zo gabana wai sun daura aure amma da sunnar annabi wasa ko a gaban ku akai fa ni nan da abu wani iri nace ku yanzu to da akwai shari'a musulunci wallahi duk sai an zane su billahi da shi yaran da ya ce shi ne waliyinta kawai kuna zaune akan dakali dan ma addinin ma kun mai da shi wasa ka ce kai ne waliyina abokinsa ba ai babu aure sai da wali haka manzo Allah ya faɗa kawai shikenan ke kuma wai kawai abokin saurayinta ba wai ni zan miki walici ka ji wani ka to bara fa wani malami yake so ya halata annabi ya ce haramun ne kai ka zo ka ce waye kai ka isa ka sako ka hana in dai annabi magana shi sa za mu ci gaba akan maganar wannan auren ban zo ƙarshe ba yanda annabi ya ce a yi auren a zamaninsa kun ga mun faro tun daga baya ko za mu zo gangare har ka ji haƙƙin da za a kai yar har ɗakinta inda annabi ke sa a yi sannan sai mu ɗauko wannan zamanin kuma ya ake auren da wancan zamanin na manzo Allah da ya ce a yi da yanzu da muke kwakyariya ake ma duk an saki hanyar sunnas ba shi kamata malamai ma a dawo a ce to kai ku zo mu zauna auren nan a zo a gyara to an kifa kawai zira ake kowa ina da kowa shi yasa zina ta yawa wallahi zina ta yawa kala ga ta nan Allah ka tsare mu Allah duk rintsi duk rikici duk tabarbarewa Allah ka bar mu da manzon Allah in ka bar mu da annabi ba rikici ba tabarbare ba rintsi bi salati ga annabi اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ربنا إننا آمنا وغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi lakin, ku yi shiya domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.